ana ruwa ƙasa tana shanyewa, har aka kai mizanin da ta kasance ƙosasshiya ta yadda hakan ya haddasa kwaɓewarta da sauran ƙazantar da ke doranta. Wani yanayi na gurɓacewar muhalli da zubewar bangwaye da dama ya afku. Hakan ya ƙara dulmiyar da unguwanni irin namu na 'ya'yan Malam Shehu cikin yanayin tsantsami da gudun fita ko nan da can. Sai dai, a wannan lokacin mahaifiyata ta ja hannuna zuwa ban ɗaki kasancewar baki ɗaya ɗakunan gidanmu cike suke da 'yan uwa da abokan arziki, waɗanda suke jiran safiyar gobe ta waye. Fati, ki ji tsoron Allah ki fito da kuɗin da kika samu ko mun samu a fitar da ke kunyar ɗaki. Kalamanta suka da ki ƙwaƙwalwata tare da bakanta zuciyata. Hakan ya sa hawaye suka cika kurmin idanuwana. Na buɗe baki da kyar na ce, Mama, ki saurare ni. Ba ni da ko ƙwandala a yanzu. Ban damu da abin da aka siya wa Aisha ba. Ni yanzu tashin hankali na sani class ne. Sai na fashe da kuka mai tsanani, hakan ya tilasta min harɗewar harshe na wucin gadi. Ho ƙasa, ana mugunyar shekara in ji kwaɗo da ya faɗa ruwan zafi. Ni dai wallahi na haifi takaici. Ko kishin 'yar uwarki ba kya yi, amma ki tafi ke za a yi wa goron ɗaki ba ni ba. Ta furta a hasala tare da barin wurin, fuska tamƙe kamar magarbar ɗinya, ba tare da saurarar sauran bayanin da nake ƙoƙarin yi ba. Wayata ta yi ƙara, wanda hakan ya haddasa mini gurɓacewar ciki da sauyawar bugun zuciya a nan take. Na ɗaga wayar da gaggawa, jikina na karkarwa kamar ƙadangaren gobara domin jin makomar hisabina. Sai dai umarnin da ya bani ya ƙara dulmiyar da hikimar tunanina, har sai da na ji duniya da abin da ke cikinta sun gimshe ni. Na ɗaga ƙafata da kyar na nufi ƙofar fita daga gidan daidai lokacin da Gwaggwa Salama ta fito. Ta tsayar da ni tare da tambayar inda na sa kai, ganin cewa amaryar da za a ɗaura aurenta a ƙasa da awanni 20 babu dacewar barin ta fita ko nan da can. Ni kaina ban san uzurin da na bata ba. Abu ɗaya na sani shine fitar tawa ita kaɗai ce mafitar da ba za ta tsayar da ɗaurin auren da suke ikirarin ya tara su a gidanmu ba. Sai na miƙa a daidai lokacin da nake jiyo sautin muryar babanmu a laspikar da ke fuskantar gidanmu daga masallaci domin kiran jama'a zuwa ga sallah. Tausayinsa da irin tozarcin da nake ƙoƙarin janyo masa da zuri'arsa baki ɗaya ya ƙara ni ƙurƙusar zuciyata. Har ta kai ni ga durƙushewa, ina mai jin yadda ƙafafuwa na ke ƙoƙarin bijirewa ɗawainiyar. Da jin ƙarar wayata a karo na barkatai, sai na buɗe ta tare da goge duk abin da yake cikinta, ina mai jin dakewar zuciya da ƙafewar hawaye. A haka na tunkari motar da fitilunta suka haske titi. Na runtse idona ina mai fatar hakan ya kasance salama da rufin asiri ga ahalinmu baki ɗaya. Ƙarar birki da dungurata da motar da ta yi da kuma kyakkewar mutane yasa na fahimci haƙata bata cimma ruwa ba. A gajeren lokacin da nake shimfiɗa a kan titi na fara tariyo rayuwata a cikin shekaru 18, sai kuma wata 5 da suka wargaza gini da duk wani foundation na waɗancan shekarun 18. Gidanmu gidan gandu ne da ya haɗa kakanni da kawunnai na a guri ɗaya. Don haka sai faccalolin gidan suka kasance tamkar kishiyoyi ko kuma abokan gasa. Rayuwa ta ba mu namu kasan, inda mahaifina ya kasance ladanin masallacin da ke unguwarmu, wanda hakan ya janyo masa martaba fiye da sauran 'yan uwansa a unguwar. Cikin kyautar Ubangiji kuma sai ya aiko min da miji a daidai lokacin da aka kawo kayan na gani ina so na 'yar kawuna Aisha, wanda hakan ya rura wutar gasa da neman fushe ni kunya idan lokacin aure ya zo a zuciyar mahaifiyata, kasancewar kawu ya fi mahaifina wadata. Sai matsatsi da zafi suka yi mini yawa. Mahaifiyata hankalinta ya koma kaina daga shaidin in nemo abin da za a haɗa a yi gara da sauran kayan kyale-kyalen ɗaki. Domin kuwa mahaifina ba me yi ba ne. Hasali ma tun bayan kawo goro ya tabbatar wa mahaifiyata ba zai sayi ko ƙarar shinkafa ba da sunan gara. Don Allah bai ɗora masa ba, kuma abin da ke ga amarya shi ta kan ba ango. To sai dai al'amarin gara muhimmin abu ne a rayuwar mahaifiyata, kasancewar har yanzu da suke a shekaru na 20 da aurensu bata manta ƙiyayya da halin ko in kula da ta fuskanta daga 'yan uwan babanmu ba a sanadin rashin gara.
babu laifi duk da na kasance mai yawan nutsuwa da lissafin rayuwa, sai dai huɗubar sauran dangi da tsoron zama da ƙiyayyar dangin miji tuni sun yi tasiri a ƙwaƙwalwata. Don haka ni ma na sa himma da 'yan roƙe-roƙe da daɗin baki a duk inda na samu sarari domin samun kuɗin kayan garar bikin da zan siyi martaba da ƙaunar Ahmad da ta 'yan uwansa. Kwatsam Sani Class ya gwangwaje ni da naira 5,000 bayan da ya kalallame ni da daɗin bakin da har ya yi nasara a kaina na tura masa hoton tsiraici na. Da farko na shiga shakku, daga baya da naga ina samun kuɗi a wurinsa ba tare da yin lalata ko haɗuwa ta zahiri ba, sai na saki jiki da bashi duk abin da yake so ina cikin ɗakina a kan katifata. Ta hakan na tattara 'yan kuɗaɗen da ni da mahaifiyata muka haɗa muka sayi fulawa da sauran kayan garar da ba su wuce zarafi ba. Ashe ban sani ba, maciji ne na sanya a rigata ba tare da cire kansa ba, kenan kulba daɗe kulba jima zai sare ni. Haka kuwa aka yi ana gobe ɗaurin aure na. Sani Class ya kira ni tare da sanar da ni ya turo mini saƙon karta kwana a wayata. Saƙon da ya kasance tamkar baƙin littafin lahira da ba a iya nuna wa kowa. A ƙarshe ya bani zaɓi biyu da suka zamo kamar na mai ƙadangare a bakin tulu. Ki zo ɗaki na ki kwana da safe ki koma gidanku a ɗaura aurenki, ko kuma ki kunnen uwar shegu ga barazana ta a ɗaura aurenki gobe da safe ki dawo gidanku a matsayin bazawara, kuma in yaɗa bidiyoyinki ga kafafen sada zumunta ta yadda ba za ki taɓa auruwa ba. Sai na rasa zaɓi mafi inganci a cikinsu. A ƙarshe na zaɓi wofintar da rayuwata in dai hakan zai kawo ƙarshen sharrin da na ƙullawa rayuwa. To amma da yake mutuwa 'yar koma baya ce, sai ta ƙeƙashe ido ta muzantar da ni. Ganin ban ji ciwo ba yasa tsararrun mutanen da ke wurin suka taimaka mini na miƙe tare da jajanta mini. Jikina ya ci gaba da rawa. Sai wani tunanin ya ce mini kunyar duniya ba ta lahira ba ce. Don haka na miƙe kai tsaye na himmanci zuwa ɗakin Sani Class cike da wasu wasi da gudun ƙarshen haƙata. Ga mamaki na babu mutum ɗaya a gidanmu da ya nemi bahasin ina na kwana. Ko da yake ga yadda gidan ya cika ba lallai a fahimci fitar mutum da dawowarsa a talatilin daren ba. Hantsi na dubin ludayi aka fahimci an wawushe duk kayan garar da aka yi tanadi a ɗakin yayanmu bayan da aka ɓalle ƙofa a tsakar dare. Tashin hankali da koke-koke bai lafa ba aka ɗaura aure da yamma aka kai mu gidajenmu da uzuran an sace garar amare. Sai dai bakin cikin mahaifiyata bai wuce ganin nan take kawu ya sake bayar da 'yan kuɗaɗen da aka ƙara aka siya wa Aisha wasu kayan ba, yayin da ya ba mu kyautar buhun gero da na dawa ɗaya. Ahmad masoyi ne a wurina na haƙiƙa, don haka ya taimaka mini wurin ganin saukar zazzaɓina. Asubar fari na tashi ban gan shi a gado ba, don haka na gabatar da tawa sallar da tunanin ya tafi bin jam'i. Har rana ta fito babu shi babu labarinsa. Wani sabon zazzaɓi ya rufe ni ganin kiran Sani a wayata. Mamu da ƙanan Ahmad ya sanar da ni wai Ahmad ya je gaishe da mahaifiyarsa, aka nuna masa bidiyo na da aka saki a yanar gizo jiya da daddare. Cikin rashin sa'a zuciyarsa ta buga ya yanke jiki ya faɗi. Yanzu ma ya zo ya sanar da ni ne don na bar gidan kafin sauran 'yan uwansa su tarar da ni. Sai na ji duniya ta juye mani, ba na jin komai face ɗanɗanon da na sani a harshe na. Na yi Allah wadde da yadda al'adar gara ta sanya ni sakin addini da mutunci na. Gashi na yi gudun ƙiyayyar dangi, na faɗa ta miji da jama'ar gari baki ɗaya. Dama abin da ya ci doma baya habaran awai.